Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da shigowa wannan tasha mai albarka wato Kundeetv. Wannan tasha mai Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na kiwon lafiya. Har kullum ni ne naku Dr. Deen Dantanko. A yau za mu tattauna ɗan wani matsaloli da sukan damu mace mai juna biyu ko mace mai ciki. Wato kamar mu ce common complications ne da suke damun mai ciki, wasu 'yan matsaloli da ka iya biyo bayan ɗaukan ciki. Wasu mata na fuskantar wasu kala-kalan matsaloli bayan ɗaukan ciki, kuma wannan matsalolin yana iya illata ko yana iya haifar da matsala ga uwan da ke ɗauke da cikin ko kuma ɗan cikin ko kuma dukansu biyu. Sannan wayannan matsalolin idan har ya zamana ba a kula da su akan lokaci ba, suna iya haifar da matsaloli masu dama. Ana iya kare hakan ne kawai idan ya zamana mata ko mace mai ciki ko mai juna biyu ta samu ingantaccen kulawa a lokacin da ta ɗauki ciki, wato prenatal care. Wata ta hanyar zuwa ana gwaji, ana antenatal care, gwaje-gwaje da ake yi a asibiti domin gane lafiyan uwa da lafiyan ɗan da ke cikinta. Wannan su ne hanyoyi da akan bi domin a daƙile duk wani matsala da zai iya biyo baya an ɗauki ciki. Akwai wasu daga cikin matsalolin da za mu ɗan tattauna, wanda in lokaci ya ba mu dama za mu yi ƙoƙarin yin bayani a kansu. Kamar na farko wanda mata sukan fuskanta a lokacin ɗaukan ciki ko juna biyu. Na farko zan ɗauki abin da ake ce ma hawan jini, high blood pressure. Hawan jini wanda aka fi sani da hypertension, yana iya yiwuwa mata ba ta da hawan jini ta ɗauki ciki sannan ta zo ta samu hawan jini, kuma yana yiwuwa mata tana da hawan jini ta zo ta ɗauki ciki. To wanda ta ɗauki ciki tana da hawan jini, yana da kyau yanda ake duba hawan jinin nan a ci gaba da kula da shi, a ci gaba da duba shi lokaci-lokaci, akai-akai, domin guje ma wani matsala. Shi wannan hawan jinin da macen da ba ta da shi amma sakamakon ɗaukan juna biyu ciki, sai ka ga ta kamu da hawan jini, an gwada an ga tana da hawan jini ta dalilin wannan ciki da ta ɗauka ɗin. So amma yawancin wannan ba wani matsala ne da yake, idan dai ana samun kulawa da ya kamata za a iya magance shi, kuma da zaran mace ta haihu za a nemi wannan hawan jini a rasa. Sannan akwai abinda kuma ana ce mai shi wannan hawan jini ɗin da mace ka iya samu lokacin ciwon ta ɗauki juna biyu ko ciki, shine ake ce ma gestational hypertension. Gestational hypertension ne hawan jinin da idan mace ta same shi lokacin juna biyu. Sannan akwai abin da kuma ciwon siga na biyu, shi kuma gestational diabetes. Gestational diabetes ɗin nan shi kuma za ka ga mace ba ta da ciwon siga, amma a lokacin da ta ɗauki ciki, musamman kuma cikin na ɗan kwana biyu, za a ga cewa sakamakon sauye-sauye da sinadarai suke yi a cikin jiki yana iya sawa ka ga cewa wannan siga ya kama, siga da ya yawa zai yawa a cikin jini, ya kama mace mai juna biyu, wato gestational diabetes, saboda sakamakon wasu sinadarai da suke tallafawa wurin al'amuran wannan ciki da wasu abubuwa a cikin jiki ɗin, sai ya sa ko dai a samu ƙarancin insulin, wato sinadarin da ke ɗaukan sigan ya kai sassan jiki daban-daban a amfana da shi, a samu ƙarancin shi sai sigan ya dinga taruwa a cikin jini, ko kuma a samu tangarɗa wurin aikin da ya shafi wannan
siga ɗin, ko kuma hakan yana iya kawo hawan jini ko kuma abin da ake ce ma pre-eclampsia, wato tsinkau kafin haihuwa, ko kuma a samu ɗa ya yi ƙatoto a cikin ciki wanda sai an kai ga an yi fiɗa kafin a iya cire shi lokacin haihuwa. Sannan akwai wani matsala kuma da mata kan iya fuskanta a lokacin ɗaukan juna biyu na infections, wato matsalar infection, ciwon datti ko banɗaki da ake cewa wanda ake samu. Wannan infection ɗin yana iya yiwuwa a sexually transmitted infections ne, watan wannan infections ɗin da ake samun su wurin saduwa daga mace zuwa namiji, ana iya ɗaukan shi, to shi ma suna iya haifar da matsaloli ma ita mai cikin ko kuma ɗan da aka ɗauka a cikin cikin, watan ɗan da ke cikin cikin, sakamakon wannan matsala na infection ɗin, ciwon banɗaki da ake ɗauka ko kuma wurin saduwa, so suna haifar ma ɗa sosai matsala. Wasu daga cikin cututtukan da kan iya jawowa yana iya sa ɗa ya samu wani cutan, in tana mama na da wannan infection ɗin, daga maman ya zama na ta tura ma ɗan ya kamu da shi ma wannan irin cututtukan. Sannan duk hakan ana iya gane shi don kuma a kare shi da wuri-wuri idan mace ta samu kulawan da ake ce ma antenatal care ko prenatal care, wanda ko kuma postpartum follow-up da sauransu care, wanda ake ƙoƙarin bayan haihuwa a ci gaba da kulawa da mace da ɗan da ta haifa. Kuma an samu insha Allahu ana iya magance wasu daga cikin wannan matsalolin da muke magana infection ɗin na iya haifarwa. Akwai kamar matsalan ɓari. Wannan infection ɗin yana iya sa idan an ɗauki ciki da bai kai kamar a ce kafin sati 4 a ɓarar da shi ba, yana iya sa dalilin ɓarewan cikin da bai kai sati 20 ba, kamar kimanin wata ko 4 haka kenan. So sannan akwai kuma matsalan da ake ce ma ectopic pregnancy. Shi ma a wannan infection ɗin yana yawan haifar da samun ciki a wajen mahaifa. A ciki akwai fallopian tubes, maimakon cikin ne zai zauna a cikin asalin cikin mahaifa inda ɗaya kamata ya zauna, ga cikin ya samu amma sai zai zauna a cikin tube, a cikin fallopian tube. Wannan fallopian tube ɗin kuma ɗan yana cikin girma da ya kai wasu satikai, dole ne zai addabi maman, dole ko ya fashe ko ya abin nan, dole sai an yi aiki an cire shi daga wurin, tunda ba wurin zaman shi ba kenan, ta dalilin wannan infection ɗin. Sannan akwai